Malfar ubanka boka. Wawa dolo boka. Jira muke boka. Wanda ya gudu. Ba sai kun faɗa abin da ke tafe da ku ba, na sani. Budurwa kake so aka ce ba za a baka ita ba. A'a ba haka bane. To kai abokin shi, kana son aure ba baka ce ba za ka yi ba. A aboka wai yau lafiya ko baka ga ya daidai? Ku mun uzuri, kanwata ce da ta yayin nake ta tunaninta. Kai burin ka kai kuɗi. Boka ka san mene nake tafa da mu babban matsalar da yake damu mu? Gaba ɗaya na sai kaji, na sa su a gidan gona na. Gaba ɗaya na nime su na rasa. Wallahi ko iraye ɗaya aka waye gari kake jin ko ɗaya babu shine muka zo dan Allah ka duba mana waye ya sace wa'innan kajin. Haba, sai za ta ɗazi inda ba ƙasashen ta na kurku ko kuma in ji kaza ta ce